Gali, ya ne dan kwakur. Kuna nan kenan. Irin abokin nan naka kuwa naji an ce yayi tafiya. Waye abokin nawa? Haba sabida Allah. Kai wannan kawai ni fa kai ba fa abokina bane ba fa. To, Ni fa ba fa abokina bane. to me zafi haka? Ikon Allah. Kai bari kun ga wannan. Kaga a kayan shaye-shaye Ina jin. ba abin da baya sha. Tabbatar muku wannan. Har dauke yana yi. Abokin naka. Me na gaya maka har dauke yana yi. Har dauke sata ba yana yin sata. Yanzu abokin naka ne kazo kana mashi Ga haka. munafurci. Kai abun ma da ba ku sani ba ma a kansa. Ba wai yayi tafiya ba. Kwarai kuwa ai baka ji na tambayar ka ba abokin ka. To ina mai tabbatar maka korarsa aka yi. A gari? Korarsa aka yi a gari eh. Korarsa aka yi. Kuma ba ku san wani magana wannan abu ma mafi ma abun ma da zai ba ku ma eh ina mai tabbatar maka abin da zai wata magana da baku sani ba ni ma kaina din nan ina da matsala Ta me kenan? ni ma kaina ina da matsala ka gani nan Masha Allah. ina yaro ina fa da taɓin hankali kaga san da nake yaro haffa babana na taɓa zaki Inna lillahi. kuma duk cikin haukan ne Ƙarya kake dan ubanka. Ayo.